yadda wata budurwa ta ɗauki bidiyon tsiraici ta tura wa saurayinta. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. A bidiyon namu na yau za ku ga yadda wata budurwa ta ɗauki hotunanta na tsiraici ta tura wa saurayinta a WhatsApp. To kamar dai yadda kuka sani, kafin zuwan wannan bidiyo irin abubuwan nan suna yawan faruwa. A yanzu abu ya kai abu aka samu tsakanin mace da namiji ana sharing na irin waɗannan abubuwa, wato ana tura hotuna na tsiraici a tsakanin junansu. To a wannan bidiyo mai zuwa muku za ku ga yadda budurwar take cikin ɗaki ta yi bidiyon da kanta, sannan kuma tana ganin batsa, sai kuma ta tura saurayin nata, wanda hakan bai dace ba. To dai kada in cika ku da surutu, ga bidiyon nan ku kalla, a sha kallo lafiya. To in ka gida ma yanzu ma ka ce nonon wace ce? Ni dai na san nono na ne. In baka yadda ba sai ka yi. Dan ina ɗaki ne ma shi yasa. Da a ce ina waje ne za ka gan shi. Yanzu ma dai ko me za ka ce dai, ba ka isa ka ce wannan ba nawa bane, tunda dai yanzu ka ji murya na ko?